ita rayuwa daga kin gaskiya daga kin gaskiya ba sai bata ba. Idan kaga dan uwanka yana ba daidai ba ai ta akai ka ja hankalinsa ka faɗakar da shi Allah ka aibata mutum ka ce wa tsatse ka ce menene ka ce waye to kai shiryayye ne kai shiryayye ne ta akai ka neman wa dan uwanka shirya amma ka aibata mutum ka wulakanta shi ka muzanta shi shi yasa ake ta shan wahala a rayuwa. Gafaran mu dai maraba Allah ya mana aikin gafara. Allah ya mana aikin gafara. Waye ne? Ni ne Jafar ne. Majabakin manan mai gobe da nisa. To bismillah. Salamu alaikum. Alaikum salamu. Umar mu ina wuni? Lafiya. Muna lafiya. Ya himma. Lafiya. Ya yara. Lafiya. Ya ƴan kunji. Alhamdulillah. Ya muka gaji da wannan abu na rayuwa da ya same mu. To gashi nan sai Allah addu'a. ya fitar da a'i daga rogo. Amin amin. Madaura. To dama kin san ita rayuwa da kike ganinta. Shi yasa ake ce kullum mutum kar ka faɗi abin da baka ji ba. Kuma kar ka faɗi abin da baka sani ba. Wannan haka Kuma kar ka ce an yi ba ai ba. gaskiya. Ba dan komai ba domin ranar gobe alƙiyama harshe da kake ganin sa zai yi bayani. Haka ne. Duk sai ya tattara duk maganganun da kai da abin da ka gani da ido da harshe duk sai an yi shari'a. To Allah ya ya yasa sa mu ake dace. son mutum ka ji alheri kuma ka faɗi alkhairi. Haka ne. To dama ta ne ana raye ana rayuwa. To ya kamata a rika amfani da rayuwa. Kuma ka mori rayuwarka. To ta ne bari in zo in gaishe ki a sada zumunci. Haka ne. Domin kin san ni rabona da garin nan tun lokacin da muka tafi karatu Kudul Abiya. Kuma daga Kudul Abiya muka tafi kuma Kudul Sharqiya. To aka nan aka tantance karatunmu aka gane waye karatu don Allah. Ba wai karatun ba ka yi amfani da karatun da kai. To a cikin mu 30 din nan da uku. To mutum 30 kowanne sai da aka bashi man kuli-kuli mai hoton kaza a jiki mai cin lita 25. To ni kuma cikin taimakon Allah mu uku ɗaya aka bashi dan bunsuru ɗaya dan akuya ɗaya kuma aka bashi tankiya mai yaron ciki. To sai na ce to ni da shi nake takama kuma kai kyauta da abin da kake so. Na ce to bari in zo in sada zumunci ba don komai ba domin in miki kyauta ta alkhairi wadda za ta shiga cikin kundin tarihi wanda ba za ku manta da ni ba al'umma ba za ta manta da ni ba. To shine na kawo miki wannan dan bunsuru saboda shi ma rayuwa ba. Allah sarki. Yanzu ni ka kawo wannan dan akuya? Kwarai kuwa. To na gode. Madalla. Allah saka. Amin amin. Gashi wannan sai a abin nan. To shi kenan. To. Yau madalla. Yau tallafi. Yau madalla. Asi. Inga abincinsa. To. Madalla. To an gode. Tafasa ce. Tafasa yar sani. To. Madalla. Na ce tana nan ne? A'a na aike ta kai min niƙa. Haka ne. Haka ne. Madaura. To zan iya zama in jira ta kamar sa'a 2 haka? Mana zaka iya zama. Ko awa 1 haka? Kwarai da gaske. Ko mintuna haka? Ko 'yan minti 5 ma za ka ganta yanzu. Zan iya zarafi na anan din kan ta zo? Abinda ba za ka yi ba yanzu. Allah na ga lokaci ya dan ja na sallahi ne nake so a dan bani ruwa zan dan shiga in kewaya dahara. Zan samu dan abubuwa dai na abin nan. To babu laifi. Babu laifi. Madaura. Inda ka kawo wannan ai magana. Madaura dai. Allah ka nufe mu da alkhairi. Allah ka nufe mu da alkhairi. Allah ka hane mu da sharri. Duk inda muka yi niyyar sharri, Allah ka juyar da sharrin nan ya koma alkhairi. Allah ka sa duk abin da za mu yi wa 'yan uwanmu zato mai musu zaton alkhairi Allah. Allah kar ka sami wa 'yan uwanmu zaton sharri. Ka zaci mutum da sharri sai ka ga ai duk sururi ne duk shauki ne na ƙaunar na gama komai ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da gaske kwarai ku to yanzu ya aka ai na same ta na shigan mata da dan akuya kwarai kuwa idan mu saurayin dan akuya na kai kuma cikin taimakon Allah ina ba ta karbe shi ta bata ce bata ce ba sai ta karbe kai ita ma dai umma wallahi kai sai ta ce maka menene ai da kawai ta karba ta gode min ni kuma na gode wa Allah tana gode min na gode wa Allah ni kuma sai yasa nake ƙara son ka kullum na fi ki son ki fa
Dan ni yanzu zan iya tafiya daga nan har mai gatar a kafa a kanki. Allah? Kwarai ko daga nan in wuce mai mujiya. Allah shi yasa nake son ka sosai. Ai duk mai san Allah mai san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba zai wafanta ba. Gaskiya. Na rantse da Allah har a rika wai an zurfafa akan san annabi waye da waye. Wallahi zaki ga bala'i da masifa da zai afka musu. Gidan mu? Ba gidanku ba haba. Ba da gidanku nake ba yasa. Kwaran kwatsa dubu ta afka min ana ruwa ba da gidanku nake ba. Al'umma wanda duk abu na alkhairi idan zai zo in ba gurinsa zai zo ba an ta ya mudi an ta cewa kaza da kaza ai ta surutu ba kyau. In kaga dan uwanka yana ba daidai ba kai zaton masa alkhairi in kai masa zaton alkhairi wannan alkhairin sai ya zawo ya same ka. In kai masa zaton sharri ko bace ma ko mu da ɗaya ga sharrin ya zo in ma ya same shi kai ma sai ya afka ma. Aya ce guda Ka shi yasa kullun nake ƙara son ka saboda ka iya tawakkali. To ya zan yi? Ai mumini ne ni kuma maka fanni ni. Yanzu dai kaga tunda na taho a hanya na samu maka wannan nace zan kawo maka. Me? Wannan? Wannan sai yara mu an tsufa yanzu rayuwa he dai neman lahira. He dai neman lahira. Ba komai. Soyayya a bari ce amma mu yanzu mu he dai neman lahira. Kwarai kuwa. To amma dai ai soyayya muke. Wannan ba anan ba. Sai kin zama muharramata. Aiki kwantar da hankalinki abu ɗaya ne yanzu ya rage mana. Yan yamu ɗiɗi yan gutsuri tsoma. Ai sun daina tunda na gaya wa gidanmu cewa ni kai kaɗai nake so kuma kai kaɗai zan aura. Tunda mun shawo bakin zaren nan kin san shi lamarin aure da arziki da neman aure wannan akwai surati. Duk inda ka zo kana neman arziki za ka yi ta shan kushi. Haka duk inda ka zo neman aure za a rika an je an kwakulo asalinka. Dole ki toye kunnen ki. Kullum maganar da ke na a kaina wai da rabu da ni kuma ci wallahi. Yarri ne na mutane. Yarri ne na hedan. Ai hedan. Wai ma duka ba ka ba ta ai zance ne rudani ne zance ne na banza a gurin mutanen banza. Shi yasa ake son kullun ka nufi dan uwanka da alkhairi ba a san sharri. Mu je dan taka miki dan kar a ga kin dade a dauka abin. To yau baka tawo min da abu. Menene? Wannan gidan nan. Maro kike so ko kuma tubu?